Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau bidiyon mu na yau zai kawo muku yadda ake buɗe email account. Email yana da matukar amfani ga duk mai aiki da Android da kwamfuta. Jama'a, duk abin da ya shafi technologies yana da kyau kana da ka buɗe email. To ba tare ɓata lokaci ba, ku biyo mu cikin wannan bidiyon dalla-dalla. Za ku ga yadda ake buɗe Gmail account. Ba tare ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Za ka shigo ka ɗemo app ɗinka na email. Za ka shige shi Gmail, kana shigan shi zai kama maka wannan fuska, yana nuna ma cewa daman akwai wasu email akan wannan waya. Idan babu email ba zai kama wannan fuska ba. Za ka zo nan ka shiga, kana shiga zai kama dukkan email ɗin da ake na wayanka. Idan babu email za ka zo, ya akwai email za ka zo nan ƙasa inda aka rubuta add another account. Za ka yi kiliki, kana yin kiliki da shi zai kawo ka nan. Za ka zo nan, dama mail yana da yawa, akwai email, hotmail, outmail, yahoo mail, exchange mail and others. To dai da ce muna amfani da Gmail, Google Mail kenan, shine babba wanda ya fi kowane a cikin Gmail account. Za ka zo nan Google Mail kai kiliki, kana yin kilikin za ka jira shi ɗan yi search na minti biyu. Yana gama za ka yi verifying ɗinka za ka yi verifying ɗin thumbprint ɗinka ko kuma password ɗinka. Za ka ɗan jira shi ya gama searching. Yana ƙara searching zai kama wannan fuska, zai tambaye ka idan adin email za ka yi. Idan ba adin da yake mun create za mu yi muna sabbi, za mu zo nan ƙasa inda aka rubuta create account. Za ka yi kilikin ɗin shi, kana yin kilikin zai tambaye ka for myself or to business. To mu za mu yi shi to business. Idan na business na budewa na za ka yi shi a business, idan kai ɗaya na za ka yi shi, idan naka na ranka za ka yi shi a for myself. Mu za mu shiga for myself. Sai ka yi kilikin ɗin shi, kana yin kilikin zai kama kan fuska, zai tambaye ka sunanka. Za ka sa sunanka wanda kake amfani, Abakar, misali Abakar Salihu. Abakar Salihu yana kawo ka, kana sa shi za ka yi next, kana danna next. Za ka jira shi yana karewa, zai tambaye ka date ɗin da aka haife ka. Misali za mu sa January 5 ga wata 1990 misali. Kana kawo 1990 za ka zo gender. Idan mace ne za ka buɗe masa kasa male, idan namiji na sai ka sa, idan mace ta female, idan namiji na sai ka sa male. Da ke mu aka yi za mu buɗe sai mu shiga male. Kana shiga za ka zo next, kana shiga next za ka jira shi sai yana ƙara satin zai kama wannan, zai tambaye ka choose your Gmail address. Kamar ka zaɓi a Gmail address da ka so, Abakar Salihu Abakar 4, Salihu Abakar 3. To mu za mu yi kilikin. Idan kana son naka sai ka sa, ka zo nan ƙasa kai creating ɗin asalin wanda kake so. Mu bari muke yadda mu za a maka wanda muke so. Abakar Salihu MGZ misali. Za ka yi kilikin, kana yin kilikin za ka jira shi ya sacin, yana ƙara sacin. Za ka ɗan jira shi saboda akwai network problems, zai ɗan ɗauki yan few minutes yana sacin. Ga munan muna jiran shi ya ƙara sacin. Yau yana ƙara sacin zai baka dama ka yi creating password. Yana nufin number ka ta siri. Mu za mu zaɓi number mu ta siri. Misali za mu sa ɗan magarza. Za ka ɗan jira shi ya ƙara sacin. Yana ƙara sacin zai baka dama ka yi amfani, ka sa number wayarka, ita ce intacce channel. Ta cikin muna koyarwa ne, za mu koya muku kenan yadda kake buɗe email ba tare da number waya ba. Za ka zo nan ƙasa kai skip, kana yin skipin zai kawo maka wannan fuska. Yana kawo maka wannan fuska zai tambaye ka review your account information. Ka bibiyi
bayananka da kasa. Idan sun daidai za mu je kawai next. Kana shiga next zai kawo maka nuna wannan kawai turanci ne, za ka tsaya karanta shi zai kyau. Ƙa'idodi ne na email, shi na term and for web, shi na za ka jira shi. To idan ka kama karatu shi gaba da, saboda ba mu son bidiyon mai tsawo, za ka zo nan ka sa agree. Kana sa agree zai sace. Kana sa agree za ka ɗan jira shi ya ƙara sace. Yana ƙara sace din shi zai kawo maka wannan fuskar yana sace kenan. Za ka ɗan jira shi ya ƙara sace din shi. Yana ƙara sace zai kawo maka wannan fuska. Yana kawo maka wannan fuska za ka cewa email ɗinka ya hau wannan muka buɗe gashi nan Abubakar Salim. A duka anan ne muka kawo ƙarshen wannan videos. Kada ka manta ka yi subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar